yawancin magana tasa ya fi yi a kan baffan hotoro. Ita wannan kuma da kai da shi can ya ga dama ya fito ya kare kansa, in ya ga dama ya shiru, wannan ya rage nasa, kai da shi ne. Amma ni haƙƙi ne ni abin da ya faɗa a kaina da ya tsokaci a kai, kuma da ya tsokaci an wuce wannan. Kamar yadda na faɗa, 'yan ɗariƙan Tijjaniya sun rasa yadda za su yi da ni, sun rasa, Allah sun rasa, sun manta ne yanzu kamun ƙarya. Ba wata ƙaryar da za ka yi min yanzu ko da can baya ba a yi ta ba. Ba wata kalmar da ka faɗa a kaina wadda 'yan uwanka ko da suka fi ka sharri ma ba su faɗa a kaina ba, amma su ci nasara ba har yanzu. Bakin ba a rufe shi ba, karantarwa ba a kashe ta ba. Kaga abin da suke ya zama haba'an mansura, ya zama abun banza, bai da tasiri. Cewa yake yi cikin maganganunsa, ya ce wai salafiyan da muke yi ko karantarwar da muke yi da sunan salafiya, ya ce duk hayaniya ne, ƙarya ne. Ya ce duk hayaniya ce, ƙarya ne. Kuma ya ce wai mu biyu ne a Najeriya kawai muke magana kan maulidi da salatul fatihi. Alala wannan magana gaskiya ne, cewa mu biyu ne kawai? Kaga ƙarya yake. To kaga wannan dama addininsu ne yayi addininsu. Ka ce mu biyu kawai muke magana kan maulidi da salatul fatihi, mu biyu kawai? Kai, Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ku ce amin. Shi ne da na ji shi, kai kuma abin da aka lakana maka kenan ta nan ka fito, kai kuma ta wannan kofan ka fito? Sabon fitowa daga Sudan? Sabon fitowa? Na ce to wannan ƙaryan da kai kana so a san ka ne ko kuwa sharri ne irin naku na yan dariƙo? Ka san wani yakan taɓa ni don na yi magana a san shi, a san ya dawo daga makaranta. Ai al'azhar haka yi, a san ya dawo, yanzu ba zai shiga social media don a san shi, to sai taɓo ni, saboda akwai miliyoyin mutane suke sauraro na, miliyoyi. In ana hudu ba saboda miliyan 10 suke sauraro, to bari ya taɓo ni dan faɗi kalma ɗaya to sai a san shi. Allah saboda wani kuma saboda an kashe gadon gidansu an kashe shi, ya mutu, ba za su iya karewa ba. Me gadon gidansu? Tijjaniya, ɗariƙa, bid'a. To haushin wannan sai kai shi har ƙarya sai ya mini. Tsada da kace wai mu biyu ne kawai muke magana kan maulidi da salatul fatihi, ba ka yi faɗa mu biyu ne muke magana kan maulidi da salatul fatihi. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Su malam Lawan Tarayam ba su yi, malam Musa Luko baya yi, su Asada ba sa yi, su malam Bashir Argungu kamar littafin su ya saka ga baki ɗaya. Malam Bashir Argungu ko ba littafin su ya saka ba ne, irin su ilmin zinatul fata. Kuma kace wai mu bi ne kawai? Ka Allah tsine wa mai ƙarya. In ka ji ka ce amin, ka ce amin don Allah, don mu ga halakanka da wuri. Ka san mutum ya addu'a a kansa, Allah ya fi saurin karba. In kai mummuna addu'a ma kanka ba, an fi saurin karba maimakon wani ya maka. Ka ce amin. Na ce kai kuma ta inda ka fito kenan? Daga cikin maganganunsa wai bani da salafiyan da ya wuce Malam Jafar da Malam Albani. To nan ma Allah tsine mai ƙarya. Ka ce amin. Malam Jafar da Muhammad Adam Albani Zaria ba salafiyarsu nake yi ba, abokan karatuna ne. Jafar mun yi karatu da shi a Madina, makaranta ɗaya muka Islamic University ta Madina. Da muka dawo kuma karantarwarsa da nawa a wani gurare sukan dace, wani gurare ko mukan saba. Adam Arwal Albani Zaria ba mu yi karatu da shi ba, amma abokin karantarwa ne. Wani guri mukan dace, wani guri mukan saba. Ba salafiyarsu nake ba, ko Ibn Taymiyyah ba salafiyarsa nake ba. Ni salafiyar manzon Allah nake da ta sahabbai. Salaf dina manzon Allah da sahabbai. Saboda kai sabon shiga ne sai ka yi wannan magana. Ya nuna kuma shi jahili ne.
yanzu bai san Najeriya ba, bai sani, jahili ne, an wuce wannan. mai yiwa zaman ka na Sudan ya hana ka san me nake gudana a Najeriya. Ko dan Islamiyya yanzu ka tambaye shi hanyar karantarwa na zai maka bayani, waye salaf ɗina, da wa nake kafa hujja, da wa nake kafa dalili, da wa Allah ya ce annabi ya ce, sai ko maganganun malamai da ya dace da maganan Allah ɗin da ta manzonsa, wadda ta saba kuma ko tawaye mun ajiye masa, ko tawaye biduni istisna, without exception, biduni istisna, ba togarwa kowaye in ta saba, kamar yadda maganganun Shehu Tijjani Allah naka da Inyasi Allah naka, maganganun sai saba da Qur'ani da hadisi ne musu jifa da ita, dai buji-buji da ita, allolin naka, gumakan naka. Inyasi da Tijjani ba suna gumaka, duk wannan Tijjaniya bai da gunkin da ya wuce Tijjani da Inyasi, ko suna da gumakan da suka wuce wannan? Su da gumakanku, su ne ba kwa ƙetare maganarsu, amma mu duk duniya ba wadda ba wa ƙetare maganarsa sai wa Allah da manzonsa. Ko sahabi muna ƙetare maganarsa wallahi in ta saba ta manzon Allah. Haka in baka san mu baka san mu. Mai yiwa jami'an da ya je ya zama irin wancan. Ka san irin wancan? Da kartu fiha jahilan magaruran wa kharajtu minha jahilan magarura. Ya shiga jami'a a matsayin jahili wanda aka yaudare shi, ya sake fito a matsayin jahilin da aka yaudare shi bai karatu ba. Murakkab daga cikin maganganunsa ya ce wai ba wanda yake ba bashi mamaki kamar Idris na dutsen Tanshi. Wai mamakin da yake bashi, ya za a yi rasa abokin tafiya sai Baffa Hotoro, mutumin da ya ci mun mutuncin da ba wanda ya ci mun mutunci irinsa, a ce kuma yau shi ne abokin tafiya na. Baffa Hotoro na san ya ci mun mutunci, wadda har yanzu maganan da nake yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni ban saurari wannan cin mutuncin ba, amma ina ji a bakin mutane. Kun san dalilin da yasa ban taba sauraro ba? Wallahi ina da dalilai. Allah shi ne shaida, ina ƙari Allah ya kama ni, ban taba sauraron sa nake ba. Amma kowa yakan ce ba wanda ya ce wa Malam Idris mutunci kamar Baffa Hotoro, da maganar ta yadda ta zama mutawatira, na yadda haka ne. Amma idan mutum ya ci maka mutunci ya dawo ya ce ya yi kuskure, ka yafe masa a kai, hakkinka ne ka ga dama ka yafe masa, in baka ga dama ba ka ce sai an je wurin Allah nema maka hakkinka. Haka ne? Ya zo nan ya ce ya nemi a yafe masa, na ce na yafe maka. To sai me kuma? Sai me? Wala afina anan nas, da cin sun mutanen kirki, abuwa mutane, wani ya zalunce kai ce ka nemi abuwa sai kai masa, ba haka bane? To ya nemi abuwa, to me abun mamaki kuma ciki? Kuma tafiyan da kace muna tafiya da Baffa Hotoro, ai ba tafiya muke yi da shi ba. A'a, yana tafiyansa ina tafiya ta. Hanya ta hada mu, inda hanya ta raba mu, he ko ya kama nasa. Yanzu misali maganar inkari wa shugabanni, hanya ta raba mu, ya dauki nasa na dauki nawa. Ni a wuri na inkari wa shugabanni daidai ne, wajibi ne ma, dan musulunci ne a wuri na ba a zalimin addini bane, ya zanto inkari kawai talakawa ake yi wa. Har shugabanni ana yi musu. Akwai malaman da an yanka su akan haka, akwai malaman da sun kare rayuwarsu a kurkuku akan haka, akwai wadanda an kore su a gari akan haka. Mu ba jahilai bane ba, ni wanda ya zo rikitar da mu. Shi kansa shugaba akwai lokacin da fito da shi ma wajibi ne. Da mu zo din karanta muku littafai inda yaushe ne ya zama wajibi a fito na shugaba amma tun ɓake shi ba ma wannan inkari na baki ba. Akwai lokacin da ya zama wajibi. Matsala ce fiqhiyya, malamai sun tattauna ta akai. Zan zo muku littafan karanta a nan, zan zo muku.
mu ba jahilai bane balle wani ya dauko wani bangare na ra'ayinsa na madakhila ya dora mu akan ya tafi muna karatu kuma muna da littafan mun sani